dan haka ita wannan kalmar ta magabaci kamar yanda jiya na faɗi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma ɗayarsa a hadithin muslim hadisi mai lamba ta 98 da kuma lamba ta 2450 annabi yake gaya mata hadisin Fatima Allah ya ƙara mata yarda yace fa innahu ni'mas salafu ana laki kin ganin nan madalla da ni dinnan da zan zama magabacinki. Kaga annabi ne ya fara kiran kanshi salafu. Ni'imas salafu ana, ni salafu laki gare ki. Baka buƙatar sai an tsaya ana ce maka salaf waye salaf. Kaji ogan salafawa shine salaf din farkon. Haka na arwaita daga annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Zainab lokacin da ta rasu, Zainabu Allah ya kara mata yarda, alhiqi bi salafina